Shahararriyar fitacce wanda aka fi sani da watakan Hamisu Breaker. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyo namu a cikin wani tasha ta mai albarka mai suna On Top Hausa TV. Da Allah ɗan uwa ina roƙonka da idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka, kada ka shafa ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora. Sannan kuma idan ba wani farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka ba, ina roƙonka da ka daure ka dinga mana share da like da comment a zuwa group ku na Facebook da kuma na WhatsApp. Domin haka na tabbatar mana da kuna bibiyar shirye-shiryen mu kuma kuna jin daɗin kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirye-shiryen da take kawo muku masu inganci. Wannan shahararren mawaƙi dai wato Hamisu Breaker Ɗorayi, idan ka kasance kana bibiyar wannan shahararren mawaƙi ka tabbatar da lallai zahiri jajirtacce ne kuma tsaye wanda yake ƙoƙarin ganin ya kawo muku shahararrun waƙoƙinsa musamman ma a ɓangare irin na soyayya. Idan ka kasance kana bibiyar wannan shahararren mawaƙi wato Hamisu Breaker Ɗorayi, ka tabbatar da lallai fitaccen mawaƙi ne wanda ya shuhura a arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya kai har ma da duniya baki ɗaya. Musamman yadda yake namijin ƙoƙari wajen kawo waƙoƙi musamman ma a ɓangare irin na waƙoƙin soyayya. Wannan shahararren mawaƙi wanda yanzu haka ana ganin cewa wani shahararren mawaƙi wato Hamisu Breaker Ɗorayi za a iya sa shi a cikin sahun irin su Nura M Inuwa, Hamisu Breaker, Naziru M Ahmed, Nazifa Asnanik. Ana ganin cewa shi wani shahararren mawaƙi ya kai matsayin da za a sa shi a cikin sahun manya-manyan mawaƙa. Musamman ma a namijin ƙoƙarin da yi wajen kawo album ɗinsa mai suna Jaruma. Tun daga nan ake ganin shi ma wannan mawaƙi karansa ya kai tsaiko. To ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka mai suna On Top Hausa TV domin jin labarai akan manya-manyan mawaƙa kuma shahararru. Sannan na ƙara roƙonka da idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka, kada ka sha'afa ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora. Sannan kuma idan ba wani farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka ba, ina roƙonka da ka daure ka dinga mana share da like da comment a zuwa group ku na Facebook da kuma na WhatsApp, domin haka ne zai tabbatar mana da kuna bibiyar shirye-shiryen mu. Kuna jin daɗin kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirye-shiryen da take kawo muku masu inganci. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka mai suna On Top Hausa TV domin samun wasu labaran akan mawaƙa irin su Hamisu Breaker da dai sauransu. Mun gode, sai an jima.